wannan yasa ina duba irin wa'azi da kuke sawa sai naga wani abu mai ban tsoro mai hadari da ake saka muna cikin internet. Ban san rashin kunyan al'umma ya kai inda ya kai ba. Da dan kunya ake cewa yarinya mace ko da tusa za ta yi a cikin mutane to sai ta gudu ma ta bagarin dan kunya. To yanzu a'a mata ne ke bayyana abubuwa na alfasha na munkar da kuma Hausa ba wai da inda turawa suke wannan ba abu mamaki kamar yadda Allah ce wala yalidu illa fajiran kafara. In arna ne suke wannan ba mamaki a'a yar musulma ta fito tana bayyana abubuwa na batsa, abubuwa na alfasha, na abubuwa na munkar. To abin da ya jawo hankali na cikin irin abin da suke yi suna koya ma mata shan maniyin maza, shan najasa, kuma yana tattare da cuta iri-iri wanda abinda suke ganin wurin turawan nan ba sa gaya musu, ba mai gani sai malamin likita a cikin littattafan ilimi wanda yake ba kowa ke karatu ba. Na ɗaya abinda suke kwadaitar da mutane bayan shan wannan maniyi najasa ne, yana cutar da ita mai sha. Hakanan duk abin da Allah ya yi shi aka fita daga ɗabi'a, to duk lokacin da ka fita daga ɗabi'a ta Ubangiji to sai ka samu wata uquba a ƙarshen wannan abu. Abin da aka gane yanzu da yake su suka yada irin wannan al'adu, domin mutane duk abin da suka gani a talabiji wani sai kokari ya kwaikwayon shi, ko ya gani a intanet sai kokari ya kwaikwayon shi. Abin da likitoci suka gane yanzu a duniya akwai wata irin kansa da take fito wa mutane a makogwaro, da wata kansa ke fito wa mutane a harshe, a labba kansa. Wannan kansan nan kuma an gane sababinta wata virus ne, human papilloma virus, HPV, ba HIV ba fa, HPV. Kuma wannan ana samun ta akan azzakari ko farjin mace da kuma cikin maniyi ana samu. Shi maniyi yanda Allah ya yi shi da hikimar shi, hikima ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Maniyi nan in ya fito, in kun san fada koko mukawama gwagwarmayar da yake yi, yanda Allah mai tanadi ya ratsa kamar mutum ne ga daji da kura da zaki da kada da muyagun abubuwa, amma Allah mai tanadi ya ratsa su lafiya. To haka mani yake ratsawa har ya kai zuwa ga kwai inda zai abin nan shi. Domin farjin mace an yi shi cike da acid. To me yasa Allah ya sa mata acid? Domin ai buɗe yake, in ba acid din nan kowace bacteria ta zo sai ta shige, amma in bacteria ta zo ta shiga farjin mace za ta samu acid zai kashe ta. To yaya kuma in an zo ana so a yi dan adam, shi kuma wani ya zo fa shi ma acid din nan zai iya kashe shi. To amma sai Allah ya mishi tanadi, lokacin da za a fito da shi, in ya fito sai a lullube shi kuma da ruwan maniyi wanda yake shi kuma ba acid bane, akasin acid. Saboda haka wannan ruwan maniyin nan sai ya narkar da wannan acid, shi kuma yana can tsakiya sai ya samu ya wuce. Saboda haka shi Allah ya kare shi. To amma ba ku sani ba, tun da ya fito ya biyo hanyar da bauli yake bi, ya zo da wayannan sojojin da ke kare shi ko. To amma a gefen shi din nan duk cuta ce, daga HIV, HPV, chlamydia, syphilis, gonorrhea, cututtuka duk gefe. To ke kika zo kika haɗiye shi, kin haɗe cuta. In shi Allah ya kare shi, ke Allah bai kare ki ba, domin Allah bai ce ki ba. Saboda haka yanzu gonoriya ma ba gonoriyar zakari ba, ana gonoriyar makoshi, herpes, labialis, duka muyagun cuta. Domin wurin nan kazanta ne. Ba ku ga malaman mu sun ce in ka zo wankan janaba ka wanke hannunka, kaga kuma wani hikima, ka wanke hannunka ka kuma kai ka dauko datti ka kara akan datti. Amma yanzu an zo wani ɗabi'a ana koya ma 'ya'yan musulmin da ba su sani ba. Saboda haka ciwon kansa, ciwon makogoro, tonsillitis, kullun cikin makogoro yana wuya, yana wahala. Saboda haka duk yarinyar da ta ji haka kata ta yadda, ko mijinta. Domin cikin addinin nan da Allah ya ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum wa aghlal allati kanat alaihim. Allah ya kawo shi dan ya halatta halal kuma ya haramta me khaba'ith. To khabitha ne mutum ya sha mani, ba sai an zo maka da nassin wai kakkasha ba, a'a duk abin da yake malamai na ilimi sun ce na cutarwa to khabith. In akwai mazan da suke sa matan suna yi su bari, macen da ta ji kuma in mijinta ya sa ta yi, inda yana son ta ya ji wannan ilimin ya bari, domin cutarwa da ake sawa. Ko mazan da suke yi wa matan mazan da ai ita ma can duk shi ne to ne na bacteria virus, shi ma zai fara samun ciwon mai makoshi. Su je su karanta amfani da baki a wurin nan ba abin da yake sai musiba da cigar da cuta inda Allah ya tsare. Kafin a tsallake wannan gabar,
su wa'annan mata masu irin wannan halayen su abin da suke cewa suna yin wannan ne, suna shan mani ba don komai ba saboda jikinsu yana laushi kuma yana fresh. Ya abin yake a likitanci a kanan kallon? To ya za a yi kazanta, mutum na cin kazanta ya ce jiki zai fresh? Baya yi. Duka ƙarya ne. Tattare ki da cuta. To mani nan da kuke gani bai fi mil 2 zuwa 3 ba ko? Haiwan manawi, wato abin da ke da rai a ciki da ke zama mutum ɗaya a zubowa ɗaya tsakanin miliyan 200 zuwa miliyan 500. Cikin wa'annan ne za a dinga munafasa ana gudu. Ba mai iya kaiwa sai wanda Allah ya tabbata cewa mai ƙarfi mai lafiya ko? To kaga sa cutan nan wanda cuta ta kama shi bai da ƙarfi, rago ya tsaya, acid ya kama shi, ai to dama ba su ya zama yaro domin rago ne. Wani zai zo da kai biyu, to ina zai iya gudu? Wani zai zo da jela guda biyu, ina zai iya gudu? Wato ba mai iya zuwa wurin nan sai ya shiga cikin wannan haɗari, domin Allah ya zaɓe wanda ya fi kyau ya zama ɗa. Wato haɗe yake da haɗari da cututtuka. To yaushe wannan abubuwan haɗari da cututtuka kuma za su zama magani? Saboda haka a bashan wannan abun najasa ne. Bayan najasa tattare yake da muyagun cututtukan nan kuma masu halaka mutane. Wala tuqru bi aydikum ila tahluka. Mafi girma shine ka samu kansa na makogwaro, kuma yanzu an fara ganewa kansa na makogwaro yana yaduwa domin wannan al'ada da suka yada cikin al'umma, amma ba sa gaya ma mutane. Allah ya shirya da mu.